Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba yau ma mun zo muku da hanya mafi sauki da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da za a bi domin a magance matsalar rage kiba. Misali, idan kina so ki rage kiba ko kana so ka rage kiba, ga wata hanya da za ka yi amfani da ita. Yanda za a yi shine za a samu zuma kamar kofi ɗaya. Idan aka nemi zuma kamar kofi ɗaya, sai a nemi apple cider vinegar wato kal tufa, sai a nemi kamar kofi ɗaya, sannan sai a nemi tafarnuwa. Idan aka nemi tafarnuwan nan kamar sala-sala, aka samu kamar guda 16, sai a bar su. So wannan su ne sinadaran da za a yi amfani da su a magance wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, aka samu zuma kamar kofi ɗaya, aka samu apple cider vinegar ɗin nan kal tufa ɗin kamar shi ma kofi ɗaya, aka nemi wannan tafarnuwa kamar guda 16 nan. So shine yanda za a yi shine, idan aka samu wannan tafarnuwa ɗin, ita za a samu sai a yayyanka ta ƙanana ai blending ɗinta. Idan aka yi blending ɗinta sosai, ta zama ruwa gaba ɗaya, sai a ɗauko ta sai a zuba a cikin wannan sinadarin zuman nan da apple cider vinegar ɗin, sai a gauraya su sosai, su gaurayi su haɗu sosai. Idan aka gauraya haɗu sosai, sai a samu guri mai ɗan sanyi a ajiye shi. Za a yi, idan an samu fridge, sai a ɗan sa shi a fridge, yana ɗan samun ɗan sanyi haka, sai a bar shi a wajen kamar sati guda. Idan ya kamar sati guda, aka tabbatar ya yi sati guda, sai a ɗauko shi sai a gauraya shi, ana gauraya shi. Yanda za a yi shine, idan aka samu ruwa kamar kofi ɗaya na zafi, ruwan zafi kofi ɗaya, sai a ɗebi wannan haɗi da aka yi ya yi sati guda, cokali biyu, sai a zuba a ciki, sai a gauraya. Idan aka gauraya, da safe kafin a ci komai, za a ɗauki wannan ruwa ɗin a sha. Idan aka sha wannan ruwan, ana so a yi minti 30 kafin a ci abinci. So insha Allah, in dai ana yin wannan sinadari ɗin, ana sha kullum, to lokaci kankani mutum zai ga jikin shi yana raguwa, kiban shi tana raguwa a hankali, har ya wayi gari wannan kiba tashi babu ita, ya zama ya dawo yanda yake so. Idan ya dawo yanda yake so, sai dai na shan wannan sinadari. Amma insha Allah, in dai mutum yana shan wannan sinadari, zai ga ya samu sauki sosai a wannan matsalolin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu gyara mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.